Officers! Yes. Masu iya magana sukan cewa abin da ka shuka shi za ka girba, abin da ya koro bera daga rami ya fada wuta hakika ya fitar zai. Namadin ne? Ni kaninta ne. A haka kana zubin yan daba zan baka ka shiga? Da Allah saurara. Namadi. Bilki. Koko mai adashin ci. Kuɗi na da sun ci bani, ai alƙawari na da ke yau ya cika. To yanzu dai abin da za a yi bari in je in dawo. Fita zan yi ne zan je in dawo in ya so sai in kiran ku sai ku zo ku. Wallahi in kin gaman bar gidan nan to kin tafe mana kudaden mutum. Mutuciya ce. Kin kawo magana mai kyau. Kai ni station? Ko kuwa Alhaji Ibrahim ne? Ga ya fa kamata ka fita da fitarka. Domin matsawar idan baka fita da fitarka ba to lokacin da balle fa riga ita shi fa to fa za a yi ba hanza ba gobe hanza. Zalunci, rashin kyautatawa, kisan mummuki. Ai to kai ka ma filin mugunta ke. A san yanda za a shaƙe su kawai. Na fi so duk kullun na ga muna wasa muna dariya muna cikin fara a cikin rayuwa. Amma na gani. To ina magana ma hankali kuma ki amma wani gun yake ma gaba ɗaya ma ba ma ji na kike da ke. Ana dara sai ga dare yayi, gurɓatacciyar rayuwa haɗi da rashin tarbiyya. Ya aka yi ne sai wani tsikare wa mutane kake ya aka yi. Ba za a tsikare ma ba, tsikare ma ne. Ne daga taimako. Wayya daga taimako ya Allah ta. Ku dai biyo mu domin kallon wannan ƙayataccen shiri mai suna Izina Sabon Salo a YouTube channel ɗinmu mai suna Hasken Rana TV. Ku danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora za ku gani. Izina Sabon Salo za mu dinga ɗora muku wannan shiri a tashar mu mai suna Hasken Rana TV ranar Lahadi karfe 8 daidai na dare.